Nijeriya muna ta cine ma. Hai ga sakon al'umman mu na Nijar, manyatar da kai daura kaya kama dan gwamma rara Allah sidar da take Abuja can kwance, manyatar da kai daura wakiyin mutan kasar Nijar rara Allah Tinubu ya saka ka zagi yan Nijar, manyatar da kai daura rusa al'umma na arewa rara Allah ne ma bakin mazambaci dauda rago matsoraci rara baban maketaci dauda kuda mayin waci rara makaryaci kura mai hada ta ci dauda ana da tabbacin bana da uban ka zamaci rara baban mace amana sannan mayaudari dauda kai ne ka zamani gare ciwo take jiri rara na kake bari dauda kuma ka kijin bari rara kuma ka laɗe cikin daki a Abuja kai kuri dauda dan mujiya na gwamma zamu saka kabari rara da kai ake sanya Najeriya cikin mari dauda rara kana halin mai bakin uwa kuce rara amma kin yo asarar haihuwa kuce dauda a can amana kai ne kololuwa kuce rara Nijar a yau mun yo sama kololuwa musai cani muna misalin shi da kainuwa musai cani faran jaka da rigar ruwa musai cani mai taimakon kasar Nijar yan uwa Allah wadan halincin na kun cikin kasar Nijar bakin mazambaci Tinubu tsoho mace amanar mu abinda kai wa yan Nijeriya muna ta cine ma bakin mazambaci ne kai kuma mace amana kai yadda kai wa yan Nijeriya Allah ya cine ma Tinubu Bola uban ra mun ci uwar ka rarara mun ci uwar ka tumbur mun ci uwar ka rarara mun ci uwar ka tumbur mun yaba general baban mu mun yaba general Tani mun ci uwar ka rarara mun ci uwar ka tumbur kai da uban ka Tinubu sai mun yi muku warwar mun ci uwar ka rarara mun ci uwar ka tumbur mi ka sani akan kasar mu hada tsoma baki mun ci uwar ka rarara mun ci uwar ka tumbur manyan kasar ka na jin ka kuma sun kyale ashe mun ci uwar ka rarara mun ci uwar ka tumbur a Nijar wa ya san ka wa ka sani wa ya fika mun ci uwar ka rarara mun ci uwar ka tumbur ko wasta kasa sai kai mawaki marokin tsiya mun ci uwar ka rarara mun ci uwar ka tumbur da kai da yan kwangilar ku sai mun ci uwar ku tumbur mun ci uwar ka rarara mun ci uwar ka tumbur tunumbu